Mama, shin babana wani irin mutum ne kuwa? Babanka babban mutum ne. Me kake so ka zama idan ka girma, Bilal? Manomi? Ko kuma ɗan kasuwa mai tarin kuɗi da yawa? Ina so na zama babban jarumi. Ai kuwa hakan za ka zama. Babban jarumi. Da murya mai daɗi. Sannan zan yi tuƙi a ƙaton doki. Sannan na yaƙi maƙiya. Sannan in kayayyaki da gufaya. Hakan nagarta ce sosai, Bilal. Amma ka tuna, takobi da kuma doki ba za su mai da kai babban mutum ba. Ba za su iya ba? Ina kasancewa babban mutum yana nufin zama ba tare da sarƙa ba. Wata sarƙa? Irin waɗanda ba za a iya gani ba. Irin waɗanda suke a cikin nan. A jikina? Kasancewa babban jarumi ba zai maida ka babban mutum ba. Har in dai a nannaɗe kake da fishi da kuma ramuwa. Camfe-camfe da tsoro su ma sarƙa ne da dai sauransu. Zama babban mutum dole ne sai ka zama kuɓutacce ga dukkansu. To amma ta yaya zan yi hakan? Ba zan iya ganin cikina ba. Ni zan iya. Kuma na ga zuciyar babban mutum, Bilal. Za ka samu wata hanyar. Jagoranci zai zo, za ka gani. Ba wata sarƙa da za ta iya riƙe ka. Ba wata sarƙa. Kin yi kuskure, Mama. Ni bawa ne, kuma zan kasance cikin sarƙa har abada. Me dalilin da yasa dole sai sun zane ka? Baka yi komi ba. Hakan ba wani abu ba ne. Umayya yana da damar yin duk wani abu da ya buƙata yi da mu. Bilal. Kaga abin da na samu. Na san ba kana sana kayar ba. Har yanzu za ka iya amfani da shi ka ba da baiko. Na ji bokan yana cewa ƙaramar kyauta tana zuwa da gwaggwaɓar albarka. Ba na buƙatar ta. Ba zan ƙara laruwa da wani abin ba kuma. Ni bawa ne, kuma ba wani ubangiji a kasuwaccen da zai iya canja hakan. Shi kenan. Zan ajiye ta. Sannan kuma ba zan kashe ba. Taka ce. Zan ajiye ta na killace ta har sai ka tambaya ni dawo da ita. Studio, maƙyanƙyasar fassara.